Mutuwa kenan. Da yawa mutane kan yi wa mutuwa kirari da rigar kowa, sannan aka ce murnar mutuwa murnar banza. Hakika kuma kowane rai zai ɗanɗana mutuwa. To Allah ya sa mu dace. Wani abu da ya daɗe yana ɗaure min kai shine yadda mutane ke tsoron gawa. Idan aka ce an rasa mutum cikin dare ya yi nisa lokacin da za a kai shi makabarta, sai ka ga ana neman waɗanda za su kwana da gawar. Ko da kuwa gawar ta aboki ce ko ta ɗan uwa ko kuma uwa da uba ma. Sai ka ga mutane suna nokewa. Ko me yake janyo wani irin wannan? Bayan wannan sai kuma waɗanda ba sa son su ga makara kusa da su. Ko da kuwa sun je sallah ne a masallaci, za ka ga ba sa son su yi sallah a kusa da makara saboda tsoron mutuwa. Akwai mutumin da har kuɗi aka bashi don a ajiye makara a gidansa, amma sun yaƙi saboda yana tsoron makara. Shin menene ke baiwa mutane tsoro ne game da gawa da kuma makara da linkafani? Sannan kuma shin da ajali wanda kowa da kalan nasa da kuma fitar rai da kwanciyar kabari, wanne ne ya fi baka tsoro?